suna da Messi muna da Musa suna da CR muna da Musa suna da Neymar muna da Musa suna da Pogba muna da Musa ga scoren da ya iyata kuma kwallon da ya bugata babu golan da sai tarita in yaga Messi ya ci biyu tana amasko ya ci biyu o botin ya ci biyu o etin ya ci biyu ga score